gun karbana shi ne muradin mabukata. Alaye ba zana manta har ashabi na zanta. In kayo salati kan rabu kasa na Hausa ma in haske dukan hasake kar na zamtabo. Assalamun alaikinana me kula da mu me hana tofuwar macuta. Assalamun alaikinana ba ta musguna me hana cin haƙin makota. Tilas ne a zo a bita shugaba gun maza da mata, mai share gubar zuci ba ta yin kwaba in ka so ta zuciyarka ba ta yin jawa. Na faɗi ma wuri yaye ke nake babban mawar dukan iyaye, dukkanin uwa da uba ai suna kasanta. Wutan zaman halittu ita ce baɗi ba masanin abin cikinta. Ta baiwa kowa rata, ta fi gaban ai nazarta. Ta wuce manufar mutane sai dai gani sai hange ta zama tamkar zanen zabo. Ke ce uwar dukan halittu na faɗi ma haka Allahu ya hukunta. Babu yake a duniyar nan har da lashira ke shagaban duk manazarta. Tilas ne ringa tinata ba ta alayin takaita. Wanda yake ganin ta tamkar mu sauya nazari in ka giya hancinka zai ta yin abu. Na faɗi ma wuri yaye ke nake yabo inda ka tsaya ganana babu tankiya darajar ka za ta daga ta. A fagen yin mu'amalar ka kai da yan uwa za ka haula yin managarta. Bebinta baya siyata ka wuce sharrin magauta. Za ka zamo kamar maɗaci gun halil iblis ka sha gaban su kanka ba su rabo. In ka tsaya a da'irarta babu waiwaye za ka samu komai a cikinta. Dina sunanta mama ita ce gaba kuma miro kuma hukunta. Ita ce hasken mijinta ya zamo tsini ga macuta. Sai ya tika dagin mugunta ba ya yaudara in dai har kake shi sam-sam ba ka da rabo. Na faɗi ma wuri yaye ke nake yabo ita ba a zazzalar ta gun mai zuwa tilas ne ya jira ta. Binta ba ya wajibi ne babu mai isar ta ya kai
da ba wanda zai darata, kuma ta zarce a aje ta. Wanda ya gane darajar ta ya sha kwana mai wasa al'amarinta shi ne babban gabo. Rasulu mu gare mu, kin zama uwa ba mu leken miyar makota. Dan kakan Hassan Husaini, in ma da mana samsam kar mu sagaita. Mu zamo gada hamun faranta, umma aka yi mun addu'a ta. Umma muna a tafiyarki, ba mu sanya ya sai mun kai ko a yaya ko rarrafan dabo. Na faɗi ma wuri yaye, ke nake yabo. Umma aka maka faɗata, kare na faɗi gas na zamo jarman tafiyata. Sani cikin mawallafanki, kar a duba yadda nake asa na zama kwata. Umma a wanke zuciyata, tsantsar muhabba a cikata. Umma haɗe kan tafiyata, kar ta wargaje yan ruwan muhabba kan mu azuzubo. ABK.